zuciyarka tsakanina da kai uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba ko ashe ka bulle cuta to ya me ya faru wani ne ya je hada shi yasa ka dage da cewar gona ba zan je in sai da ita ba saboda kai ne na zamani ashe akwai abin da ka kulla ka je ka sai da gona 700,000 ka zo ka ce da ni 300,000 ka sai da gona ka dauko 150 ka bani to nemo cikon 200,000 na ka kawo an yanka ta tashi 700,000 nawa ka sayar 700,000 ya za ka muna fita 700,000 ka sai da gona ko da amfani wannan gonar ya ba za ta 700 ba yanzu ai ta yi ki matsiyaci ko ya me ka na zage na zage ka din da ke ni muna na ce da ke ni ashe ka kundume uban kuɗi ka kai ka raba ka bani to da na raba na baka ba 300 ka kawo ba ina 400 wai 700 shi dillalin ne ya gaya maka cewa sai da gona 700 dillalo ko baka ji ba na ce dillalo na ruwana da dillali ta yi wanda ya gaya ma nake so mai kaunata wanda yake farin cikin mun samu kuɗi yazo har gida yi mun na gatari yace maka 700 ya yace mun shi kansa 25,000 aka bashi la'ada a gurin Musa Italiya kuma shine ya sayi gonar to ka nemo cikon kuɗi na ka kai hakuri ka ba mu kwana biyu ka kawo kuɗi na in kuma ka ki wallahi har gaban kuliya za mu je da kai Allah ko ba zan amince da wannan ba shashashan banza wai na haddan mun ma canza hanya kai asirin ka ya to karkare na mun wayo kuma Allah bai wanda Allah yi maka kenan ta hada dan uwa da dan uwa kaman yaya ni za ka sa yaya na ciki ɗaya uwa ɗaya uba ɗaya ka zo isame ni kaman ya samu uku makami ai ni ma kai na neman ka nake ka je kana hada na gari kana ta hada ka na hada ka wallahi tallahi ni ba hada ka ne da Allah ya sa na SP DCP gali wallahi tallahi tafiya za a yi wallahi ba nan za a rufe to ina za kai ni wallahi tallahi da hada ni za sai ka bani cikon 400 je mu raba da dan uwana alquran ninke ku akai wallahi kuma ba kowa ninke ku ba wallahi dillalin ne ya cuce ku ibro ne ya cuce ku Alhaji Musa Italiya ka san me gidana ne gona Alhaji Musa Italiya yace gonan na marayu ne bari ya taimaka ya sai gonan 700,000 duk abin da Alhaji Musa Italiya zai yi da wanda zai siya da wanda zai sayar sai ka ganna da wani masaniya naji menene ko zai siyar ko zai sayar ne gaskiyar magana 700,000 haka aka sayi gona ni kai na abin da aka ba mu la'ada naira 25,000 yi wallahi Allah la'adar la'ada ta naira 25,000 to wanda kuka ba dillanci shi ya ninke ku ibro shi ya ninke ku shi ya mai da ku ka ce ni bonono ne wallahi ta dai 700,000 haka aka fidda kuɗi naira 1000 naira na dukan naira yanzu yau in ka je ka samu mu sarki ruwa shi ma zai baka cikakken labari akan bayani inda yana gurin da shi aka yi dan mutan adaka da shi aka irga ni dan na san ha masa ma ya san hanya Allah yanzu an waje mun Allah kwa a baka 300 wallahi tallahi to ko ni kai na da aka bani kuɗi aka dan ba ma ai na bi ka ya hakuri ga tare 25,000 nagode ai sai ka da aka bincike aka ba Allah ya hakuri na bincike aka ba ya tallahi ne ni amma ka ce munafiki ne ka ce kaza da ya na fada da tsayi wallahi tallahi yau tsohon zaman sama ta ne ka sai wa yake yi ka zama kai ne to ai kai a kasafin da aka yi kai gaskiya ko ma 300 ne 150 ka bashi ka san Allah ga tare ka ya hakuri ba komai wallahi tallahi na so ne baran abin da ya sa ma na je gurin yayan ka daje masa murna ne daga murna sai na ga masa gaskiyar magana kai daidai to ba muna bacci bane to nagode dan tan ne ka bincike sai na sanar da shi nagode salamu alaikum sallama ya cikon musulunci ce salamu alaikum bai ta ci gaskiya ba yaushe zai an samu sallama salamu alaikum waye ni ne a ce kai bacci ma kake yi a kawai dai ka san shi ba kauye rai da rai a aiki yake ya ko sai warkar goce kai ka gaya min kauye ni ma asalin na kauye ne ai ba ni don Allah me kudi sun fi karfin wasa don Allah ka bani kar kai min hauka da Allah magana 100,000 ce ba ta ba da na fito ya ka fara kirga ni ban gane fara kirga na zama kudin ba don Allah wannan cin amana daya da Allah baka isa ni kai min cin amana a matsayina na dan garin nan shine kuma ni zaka nuna wa garin nan ibro fi sabilillahi a sai da wannan gona ibro kai kana matsayin mai amana a tsakani 700,000 aka zo aka sai gonan nan ka hada mu da 300 mu can muna ta yaye baki gona ta yi daraja
ashe kai ne da uwar kuɗi kashi 2 da rabi. Bori zan hau. Wallahi ba aljani ko daya a kaina. Gama zabgar gara ka ni kuma in zabge ka. Ka san dan nan baka isa kai baya batun da ne takken kwaba. Ta tura tun da na tara hanya. Kai haifar ka kai amma baka san garin nan ba mu baka san garin nan. Gashi kuma kai mana garin nan. Nan nawa an ce da kutura lalance ka. Dan uwana bai samu ba kama me 400 sai ka ce kudin gado. Sai ka ce ka gada. Kai wani guji da baki ake gara yaro. Na'am. Kai kana cewa dan garin nan ne kai haifar ka kai. Wallahi zan hada ka da shi. Haifar ka akai mu muka san garin nan. Isa za a cuce mu. Nace shi yasa za a cuce mu. Ibro da Allah da Annabi abinda yasa kaga tsakanin ni da kai da ragowar guntun mutunci kinaka mu shiga gidan nan kudin nan tun kafin ka shiga dukiyar mutane dan yanzu ka fada hannun hukuma wallahi ba raga ma za ta ba kinaka na'am wallahi tallahi ka samu a cikin gidan to da Allah shiga ya ce ya shirya wani kauye ne shiga a'a to kauye musulunci a in fa ba doka kauye musulunci a yo shiga dan Allah ya ka dai gomu kuma wallahi Allah ka janyo kanka ka dai shiga gidan ko ba shiga ne ba sai da kama akwai kuma ko nan zai fari zanu wallahi to ai juya ba za ka yi kaji da ni yin ki da kai alkur'an ba kai kace kai fa ba wace irin hayaniya ta wa malam na bakin kogi buhun uban malam na bakin kogi muke wai an ce juya shi ba zai juya ba ko na bakin ku duddufi ne ku kyale ni da uzurin da ya kawo wallahi sai huce akan haba bai jami'a ne musa haka nayi kin san dalili ne ya za sannan ka ya shigo mutiyacin banza mutiyacin wafi ya shigo magana kuɗi da ne muke ya cuce ni 200,000 har yanzu bai ban su ba magana bayan uwantakan nan ba dama fa zan rusa ta wallahi zan rusa ta na yi haka dan wana sai cuce ni ba za ka iya hakuri ba ya yanzu ka shigo ne ka ce duk baloran ma da nake ma kana ban ɗaki na ko na ce duk baloran da nake ashe ma kana cikin ban ɗaki na ban ɗakin gida da ban ɗakin da na dade da kafa maka kajejin kar ka kuma shigar mu tunda dama auren nan dai ni na gina ban kumur ni na gina ban me yake diba ne kai jangwala ne jangwale jangwala gwada ne jangwala bayan ka jefe mahaifinka ni ne jangwala ke nan ko an zo ta ba za ka da kai hankali ba kama kanka yaya na kewaya na ga abun ina nema idan da bashi ne me ita maganar yaya dan na kewaya a nan akwai hankali ba gudu ba magana duk da ta ja wannan kasan na ce karka kuma shiga mun banɗaki domin banɗaki nan ni na gina shi dama na da farman matarka da ka aura ita ta sa na bar ku kuke amfani da shi tunda ko yanzu gauro ne kai baka da mata to karka kuma shiga mun banɗaki to za a yi ta gona wallahi za a yi ta gona me za a yi ta gona a daga shi wallahi sai a raba ko ya karɓi kasarsa wallahi to ai yanzu sayarwa ma za a yi sai da ka yi min ciko a kuɗi na 200,000 da nake bin ka wadan Allah mu kuke wallahi sai da ka yi gaban yaran nan dan Allah gaban mun yi a gaban kwata